Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya shiga White House Situation Room domin tattauna yadda za a kawo ƙarshen yaƙin Iran once and for all gabaki ɗaya. Ana ci gaba da taƙaddama da cece-kuce tsakanin ƙasar Rasha da ƙungiyar NATO a kan abin da ya faru a Romania. Ƙasar China ta fara yin wani gagarumin shiri na mai da martani ko kuma murƙushe dukkan wata barazana daga ƙasar Amurka musamman a fannin harbin makamin nukiliya. Insha Allah waɗannan abubuwa guda uku su ne zan ɗan yi muku bayani a taƙaice game da halin da ake ciki ko kuma abubuwan da suke faruwa. Wato yaƙin Iran dai ya zama tamkar shirin fim mara ma'ana, wato ban taɓa ganin tufka da warwara ko kuma shugabanni marasa manufa ko rashin sanin me suke so su yi ba kamar irin shugabannin da suke jagorantar wannan yaƙi musamman a ɓangaren ƙasar Amurka, wanda yau kusan wata biyu kenan ana abu ɗaya. Yau a ce fari, gobe a ce baƙi, jibi a ce ja, yanzu a ce ga wani abu zai faru, yanzu wannan abin ya lalace. Kai al'ummar duniya fa ta gaji da kace-nace a kan wannan yaƙi, yaƙin da kullum ka ji magana yanzun nan bayan awa ɗaya, awa biyu sai ta canza wannan maganar. A ce an zo an yi sulhu ya yi ƙwari saura ƙiris a cin masa yaƙi ya ƙare, anjiman nan ka ji kuma an kai hari, harin na nema kuma ya koma wani gagarumin sabon yaƙi. Anjima a ce an cimma yarjejeniya komai zai daidaita, anjima kaɗan kuma a zo a ce wannan yarjejeniya ta watse ai babu ita kwata-kwata a ƙarƙashin ƙasa ba ma a ƙulla ta ba ballantana ta tabbata, babbar magana kenan. Wato irin wannan abubuwa da kuka ji ina faɗa muku ba wai wanda yake ɓangaren ƙasar Iran ba ne kaɗai yake faɗin su, a'a a cikin ƙasar Amurka ma su kansu 'yan ƙasar Amurkan sun rasa gane waɗannan wai wane irin shugabanni ne suke jagorantar ƙasarsu. Analysis gidajen jaridu na ƙasar Amurka fa mallakin ƙasar Amurka ƙorafi kawai suke suna cewa su fa sun kasa gane manufa da ma'anar wannan yaƙi. Yaƙi ne da kawai ƙasar Amurka ta yi tsalle ta dira cikin shi ba tare da calculation ko lissafin me zai je biyo baya ba, ko kuma ma a ƙarshen yaƙin wai me take so ya faru ne, babu shi, kwacokan babu shi a ƙasa. Kawai shirme ake yi ana ta hauragiya da bankaura, babu wata ma'ana. Kullum abu ɗaya ake yi, yanzun nan saura ƙiris yaƙi ya ƙare, yanzun nan yaƙi zai ƙara ɓarkewa. To a ƙarshen ƙarshe dai yanzu shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ya shiga White House Situation Room tare da muƙarraban ƙasar Amurka, ana so a yi tattaunawa ƙwaya ɗaya wacce wannan tattaunawa ita ce za ta kawo ƙarshen wannan yaƙi, Allah ya sa da gaske suke. Me aka je ana tattaunawa a ciki? Wai abubuwan da yake so shi yanzu ya gano abubuwan da yake so shi ya cimmawa a ƙasar Iran, shi ne yanzu yake faɗa ma ƙasar Iran su yi su sai ai yaƙi ya ƙare. Ƙasar Iran they must not have nuclear weapon, abu na farko kenan. Ƙasar Iran they must open Strait of Hormuz, haka ya ce. Ƙasar Iran sai sun cire water mines da suke ƙarƙashin ruwa. Bayan ya gama kammalo waɗannan maganganu, tuni ƙasar Iran ta mai da martani ta bakin Muhammad Baƙir Galibaf ya ce ai su sama da shekaru 47 aka daina amfani da language ɗin must, ƙasar Iran must do something. A'a ya ce sama da shekaru 47 aka daina amfani da irin wannan kalmar a kan ƙasar Iran. Domin babu wani mutum a faɗin duniya da zai zo ya ce wai a kan ƙasarsu sai sun yi kaza dole ko kuma shi ga yadda yake so su yi, a'a su suna yin abin da suke ganin mafita ce a gare su da mafita al'ummar ƙasarsu. Saboda haka waɗannan kalaman na ƙasar Iran na shugaban ƙasar Amurka kalamai ne waɗanda ba ma karɓaɓɓu ba ne. Kun ga tun ba a je ko ina ba magana an shiga situation room za a tattauna yadda za a kawo ƙarshen yaƙi ta zama labarin ƙangizon kurege, labarin hauragiya da bankaura da shirme kenan. Ka je ka ce za ka tattauna yadda za a kawo ƙarshen yaƙi, maimakon a ga ka shirya wani abu wanda idan ka kawo tebur su ma abokanan tattaunawarka za su ga you are serious yanzu tattaunawa za a yi yaƙi ya ƙare, kawai sai a ji kana dole sai kun yi kaza, dole sai kun yi kaza. Su kuma suka ce ai wannan kalmar ta dole ma an daina amfani da ita a kansu sama da shekaru 47 bayan sun samu 'yancin kai, sun yi juyin juya hali, sun samu ƙwaƙƙwaran 'yanci da martabar kare kansu. To kun ga kenan tun a nan maganar shiga situation room a kawo ƙarshen yaƙi ta zama labarin banza labarin wofi kenan. Shi a tunanin shi waɗannan abubuwan guda uku da ya jeranto idan ƙasar Iran ta yadda ta yi su wai shi ne sai ya cire naval blockade sai kuma a zo a fara tattaunawa akan maganar uranium
Iran ta ƙona uranium ɗinta a cikin ƙasar ta, shirme dai abubuwan da dai duk an riga an tattauna su a baya dai, an zo yanzu ana ƙara tattauna su. Ni kaina na gaji da faɗin maganganun nan, yanzun nan za ka ga sun rubuta ai za a yi kaza, anjima za su zo su canza, ba su da takamaiman alƙibla, ba ma su san me suke yi ba. Saboda haka wannan yaƙi duk wanda yake tunanin gobe ko jibi zai ƙare, gaskiya ina ganin ya yi kuskure. Ina ganin dai sai an ƙara ba hammata iska, sai an ƙara cashewa, an ƙara ɗauki ba daɗi sosai. Idan abubuwa dai aka ga dai ba masu ƙarewa ba ne, a ƙarshe a iya zuwa a zauna a teburin sulhun a yi magana ta gaskiya. Amma irin wannan tsari da ake tafiya, ina ganin dai a yanzu nan kusa babu maganar ran da yaƙi zai ƙare. Wannan kenan a ɓangaren ƙasar Iran da ƙasar Amurka. Sai kuma ɓangaren ƙasar Rasha da ƙungiyar NATO. Ana ci gaba da nuna ma juna yatsa, ana ci gaba da neman wata gaɓa 'yar ƙarama su ma da wuta za ta kunnu. Wani yaƙi gagarumi ya ƙara ɓallewa, wanda shi kuma wancan yaƙin ya fi wannan zama abin tsoro. Domin idan aka ce yaƙi ne ake yi tsakanin Rasha da ƙungiyar NATO, to yaƙin duniya kenan ake nufi. Har yanzu dai ƙungiyar NATO bayan sun gagara neman hanyar da za su yi nasara akan Rasha a cikin Ukraine, yanzu kuma suna ta ƙorafi suna neman wata hanya da za a ce ƙasar Rasha ta yi laifi, ko a ɗauki wani mataki a kanta, ko dai wani abu makamancin haka, duk da dai ba za su iya ba, a baki ne kawai. Dan ni ina da tabbacin zai wuya ƙasar ƙungiyar NATO ta yadda ta yi amfani da soja akan ƙasar Rasha, ba za ma ta fara kuskura ta yi wannan aiki ba. Musamman a 'yan kwanakin nan da Rasha aka ga tana ta ƙirƙiro wasu sababbin makamai tana haska su a duniya, tana cewa a shekaru ta ɗauka tana ƙoƙarin cimma muradanta akan waɗannan makamai, ta yanzu ta riga ta cin musu. An ga Sitantu, an ga Samat, an ga Burevestnik, an ga Orishnik, an ga dai nau'ikan makaman da yanzu a ƙasashen Turawan yamma ma babu mai su kwata-kwata. Baya ga makaman nukiliya da take da su, waɗanda dama wannan kowa ya sani. A duniya dai ina ganin sai dai a kare jini da ita, babu wasu mutane da za su iya shafe su a faɗin duniya. Wanda aka ce su ne ƙasa ma na farko a duniya da suka fara amfani da wani mataki da ake kira death hand. Wato ma'ana shi death hand ɗin nan, misali a mamaye ƙasarka, a harba mata makaman nukiliya a hallaka kowa, to wannan makaman za su yi automatic harba kansu sai da retaliation, wato ai ƙunar baƙin wake kenan. Dama kowa ya riga ya san wannan labari, wanda da ake ganin kamar ba gaskiya ba ne, daga baya tabbata gaskiya ne. Haka zalika musamman abin da ya faru a 'yan kwanakin nan shugaban ƙasar North Korea Kim Jong-un, wanda shi ma bayan abin da ya faru da shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei, ya gane cewa to shi ma fa yana ɗaya daga cikin irin shugabannin da wata rana za a iya mamayarsa kawai a kai farmaki a hallaka shi kenan ƙasarsa a kama ta. Shi ma aka ce ya je ya yi wannan automatic retaliation ɗin na death hand a karan kanshi, wanda shi kuma ana hallaka shi makaman ƙasarsa na nukiliya su ma za su yi automatic retaliation akan ƙasashe ire-iren abokanan hamayyarsa. Wanda yanzu maganar death hand ya zama na tabbata gaskiya ne, akwai sa wannan system ɗin kuma yana aiki a doron ƙasa. Saboda haka ƙasar Rasha duk wani mutum da ya ce zai iya farmakarta a fannin yaƙin duniya ko ya shafe ta, labari ne wannan ba zai yiwu ba. Ƙasar Rasha na ci gaba da kai martani a ƙasar Ukraine tun daga ranar da shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya ba da umarni aka kai hari a Lugansk, aka kashe ɗalibai 'yan makaranta guda 21. An ga irin mahaukacin lugudan wutan da aka yi a birnin Kyiv da sauran birane, wanda a yanzu haka ma dai wannan birni yana under notice ne. An ce foreigners, ofishin diplomasi duk su tattara ina su fice, domin Rasha za ta fara kawo systematic attack a cikin birnin Kyiv, wanda wannan shine yanzu deadline ɗin da kowa yake jira ya ga wani irin systematic attack kenan ƙasar Rasha take nufi za ta ci gaba da kaiwa. Sai dai kafin nan ta ci gaba da kai hari na drones a cikin ƙasar Ukraine, wanda a cikin waɗannan hari da ta ci gaba da kaiwa ne aka ga wani drones guda ɗaya ya yi fitar ƙafa, ya faɗa ƙasar Romania, ya samu wani babban gini ya faɗa masa, wanda wannan gini ya samu matsala sosai, ya tarwatse. Tuni kafin ka ce kwabo aka fara ikirarin cewa ai ƙasar Rasha ta fara kai hari wa ƙasashen ƙungiyar NATO, wanda kuma magana ta gaskiya ba haka ba ne. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin an yi tattaunawa da shi da manema labarai. An tambaye shi shin Rasha ko intentionally ta kai wannan hari? Ya ce ai wannan magana da ake cewa Rasha ta kai hari Romania ba ma gaskiya ba ne. Rasha ba wani hari da ta kai Romania. Wannan wani conspiracy ne, ko kuma a ce false flag da Ukraine ta saba yi, ma'ana don ta haɗa yaƙi tsakanin ƙasar Rasha da ƙasashen NATO, sai ta harba makami cikin waɗannan ƙasashe, sai a ce ai Rasha ce ta harba. Wanda ya ce ai a kwanakin baya irin haka ya faru a Poland. Waɗannan drones ɗin sun fara a Poland, duniya ta tashi tsaye, aka yi ta kace na ce. Bayan an tabbatar da dogon bincike sai aka gane waɗannan drones ɗin ba daga Rasha suke ba, daga Ukraine suke, asiri ya tonu. Wanda ya ce yana da yaƙini irin wannan lamari ma da ake ciki karo na biyu,
haka ce ta faru. Kafin a yi condemning ɗin ƙasar Rasha ko a yi tunanin cewa ƙasar Rasha ta kai ma ƙasashen NATO hari, a fara gudanar da bincike sosai da sosai a gano ina ne tushen asalin inda wannan drone ɗin ya taso, sai a zo a yanke hukunci. Wanda wannan shine matsayin ƙasar Rasha akan wannan zargi da ake mata na cewa ta harba drone a cikin ƙasar Romania. A ɓangaren ƙasar China kuwa a ɗan kwanakin baya an yi hasashen cewa tana gina wani sabon birni na nukiliya. Yanzu wannan labari ya tabbata gaskiya. Bayan ɗan abubuwan da suka faru a kwanakin nan musamman a Gabas ta Tsakiya da kuma barazana da ƙasar Amurka take da ci gaba da sai da makamai ga Taiwan, wanda aka ji ƙasar China ta ce da yiwuwar fa duk wanda ya ci gaba da irin wannan yunƙuri yaƙi ma zai iya ɓarkewa tsakaninta da shi. To a ƙarshe dai ƙasar China an ce tana nan tana gina wani city na nukiliya wanda babu irinsa a faɗin duniya, wanda wannan city tana gina shi ne wanda ta ce zai zama gagara badau. Wato city ne wanda ake gina shi a ƙarƙashin ƙasa irin ta kwaikwayi system ɗin ƙasar Iran. Ma'ana makaman nukiliyar ta ne take so ta ƙara musu capability, ta ƙara musu yawa, ta ƙara musu ƙarfi. Sannan ta saka su underground bunkers ɗin da ko makamin nukiliya aka harbo ba zai iya lalata su ba. Sannan su ma ta musu system na mai da martani a ilahirin biranen ƙasar Amurka. Ba wani birni da idan ta harba makamin nukiliya daga wannan city ɗin wannan makamin ba zai kai wannan birnin ba. Babbar magana kenan. Wato shirin ko ta kwana shiri na musamman. Wato an gano dai lamari na mamaya gaskiya ne. Yanzu kawai idan ka kasance kana da abokin gaba dole ka shirya masa. Zai iya a kowane irin lokaci kafin ka shirya ma me yake maka ki faɗi kwala. Idan makamin nukiliya kake takama da shi sai a harba wani nukiliyan ya zo ya lalata nukiliyar ƙasar ka duka su tashi a ƙasar ka sai erasing ɗin al'ummar ka gabaki ɗaya. Wanda wannan dalili yasa aka ce ƙasar China ta fara wannan tunani. Ita ma ta kwaikwayi abin da ƙasar Iran ta yi na gina underground cities din da ita underground cities ɗin ƙasar Iran na hypersonic da ballistic missile ne. To amma ita ɓangaren ƙasar China fa ita nata na nukiliya ne, wanda aka ce yanzu haka har image na wannan city ɗin gashi nan duka an yi capturing da irin abubuwa da wannan cities ɗin ya ƙunsa. Ƙasar China ta koma ka'in da na'in tana ci gaba da wannan aiki, wanda da zarar ta kammala shi to ba ta da wata ɗar ko barazana ko misƙalar zarratin a faɗin duniya na harin mamaya. Amma dama already a harin gaba da gaba ko ya sani a irin ƙarfin soja na China maganar a kawo mata wannan farmaki labari ne. Amma dai wannan mataki da ta ɗauka shine mataki na ƙarshe da mafi akasarin ƙasashen duniya yanzu suke ɗauka domin kare kansu daga kowace irin mamaya ko zamba cikin aminci. Jama'a wannan shine a taƙaice labarurruka guda 3 da na alƙawarin zan kawo muku kuma kowanne na san na ɗan yi tsokaci a kai. Ku biyo ni a bidiyo na gaba domin ci gaba da jin halin da ake ciki, musamman bayan shugaban ƙasar Amurka ya fito daga White House Situation Room ya ƙarasa kammala bayanai game da matsayinsu akan yaƙin ƙasar Iran. Insha Allah zan kawo muku cikakken bayani. Wassalamu alaikum warahmatullah.